Tatsuniyar Bala ɗan baiwa, wanda duk abin da ya taɓa sannan ya mai addu'a, to tabbas wannan abun yakan girma sosai fiye da yanda mutane suke tunani. A cikin wani gari mai nisan nisa wanda yake can ƙasar Hausa, an yi wani matashi wanda ake kira da Bala. Sai dai Bala ya kasance shi saurayi ne, ɗan kimanin shekara 29 zuwa 30. Sai dai Bala ya kasance ɗan gwagwarmayar rayuwa, sannan kuma jajirtaccen namiji wanda yakan nemi na kansa, bai yarda da ya taɓa haram ba, kuma sannan bai yarda da ya ci abin da ba nashi ba. Bala ya dage sosai wajen ganin cewa rayuwarsa ta ci gaba. Sai dai amma ina, Bala ba shi da wani jari. Ɗan kuɗin da yake zuwa ya aiki da su yake cin abinci kafin washe gari wannan kuɗaɗen sun ƙare. Duk da haka Bala bai haƙura da rayuwa ba, haka zalika kuma bai sare ba. Kullum yana roƙon Ubangiji Allah ya kawo mai mafita. Wata rana Bala ya yanke shawarar cewa idan har an ba shi kuɗin aikinsa, zai haƙura da abincin, in ya so ba dole ne sai ya ci ya ƙoshi ba. Zai raba wannan kuɗin rabi sannan ya ajiye rabi. Haka Bala ya yanke wannan shawarar shi kaɗai. Duk sanda ya je ya aiki, aka ɗauki kuɗin aikinsa aka basa, sai Bala ya raba wannan kuɗi rabi ya ajiye rabi sannan ya yi amfani da rabi. Amma Bala baya ƙoshi, ya dage sosai. Sannan bayan wasu lokuta Bala ya tara kuɗi, sai yanke shawarar cewa to wace sana'a ya kamata in fara yi saboda ni ma in gina kaina. Sai Bala ya yanke shawarar cewa kawai zai fara siyo kaji, idan ya kiwata su sai ya siyar. Bala ya yi wannan shawarar shi kaɗai ba tare da kowa ba. Sannan ya shiga cikin gari, can wata kasuwa, ya je ya siyo kaji guda 20. Sannan Bala ya zo ya fara kiwata wannan kaji. Sai dai amma ba a je ko ina ba, wa'annan kaji suka mutu. Guda ɗaya ne ya rayu daga ciki. Bala ya ji ba daɗi sosai, sannan shi ma ɗayan ya ji kamar ya kashe shi da hannunsa. Amma sai ya tunanin cewa idan ya yi hakan ya yi kisan kai, kuma sannan hakan ba ƙaramin cin zali ba ne. Allah sam ba zai ƙyale shi ba. Bala haka ya haƙura ya ci gaba da kiwata wannan ɗan kazan. Sai dai Bala yana da wata baiwa wacce shi ma bai santa ba. Idan har ya dafa kan abu sannan ya mai addu'a, to wannan abun yakan girma fiye da yanda baya ka tunani. Sannan Bala ya ci gaba da ba wannan ɗan tsako abinci. Wata rana kawai Bala yana tunanin cewa wannan ɗan kazan zai mutu saboda ya yi kwana 2 bai ci komai ba. Sai Bala ya zo ya tarar da wannan ɗan kazan yana nan a raye bai mutu ba. Bala ya ji daɗi sosai saboda shi ma wata 'yar tafiya ce ta kama shi, sannan kuma babu wani mai kula da kazar. Nan da nan ya je ya nemo abinci wato gero ya ba wannan ɗan kaza, haka zalika da ruwa. Sai ya shafa kan wannan ɗan kaza ya mai addu'a ya ce Allah ya raya min kai, ka girma sosai fiye da yanda mutane ba sa zato. Aikon haka aka yi. Bala yana cikin bacci da daddare sai ya ji gida ya yi girgiza sosai, amma bai damu bai ci gaba da baccinsa. Da safe da ya tashi sai ya ido biyu da wannan ɗan kazan nashi ya girma sosai kamar giwa. Bala ya samu igiya ya ɗaure wannan ɗan kaza, ya zauna yana mamaki ta ya aka yi ɗan kaza ya girma haka. Sannan Bala ya jawo wannan ɗan kazan yana tafiya da shi a cikin gari. Duk inda wannan ɗan kazan ya taka gurin sai ya yi rami. Mutanen gari suka hau gudu suna ihu saboda Bala ya kawo musu annoba cikin gari. Sai wannan ɗan kazan ya fara cewa ni ka cika ni, ni ka cika ni. Bala ya ji kamar ɗan kazan ne yana mai magana, kuma ba magana yake ba, kukan kaji yake. Sai Bala ya kalli wannan ɗan kazan, sannan ya zo jikin wata bishiya ya ɗaure wannan ɗan kazan. Mutanen gari suka taru sosai suna kallon wannan ɗan kaza fiye da girman da aka san dabbobi suna yi, saboda ya girma ne tamkar giwa, irin ƙatuwar giwan nan ta daji. Sarki ya zo, sannan aka samu Bala aka ce a ina ka samu wannan halitta mai kama da kaza. Bala ya ce gashi ga yanda aka yi. Ya fara kiwo ya siyo kaji, ya ba sarki labarin duk abin da ya faru. Sannan sarki ya ce to yanzu abin da ya kamata a yi da wannan ɗan kazan shine mu yanka shi kawai a girdiba kowa a bashi a cikin wannan gari, in ya so sai na biya ka. Bala ya yi tunani, sannan ya yi nazari sosai. Gashi kuma Bala dama yana halin talauci. Sai sarki ya ce wa Bala ka faɗi duk kuɗin da kake so, saboda daga gani wannan kazar ta yi tsoka, za ta yi daɗi sosai. Sai Bala ya yanke wa sarki kuɗi masu nauyi kusan miliyan 1. Shi kuma sarki yana so ya ci naman wannan kazar,
sannan kuma a raba wa mutanen gari. Sarki ya ce ya siya. Nan da nan fadawa suka kama wannan ɗan kaza suka tafi da shi zuwa fada. Aiko ba a yi wata ba, sarki ya sa a yanka wannan ɗan kaza. Nan da nan aka yanka wannan ɗan kaza. Daga nan sarki ya sa a gididdiba naman nan a soya shi wani a yi miya, sannan a raba wa mutanen gari, shi ma kuma ya zo ya ci farfesun kazan nan. Aiko nan da nan 'yan aiki suka yi wannan abu. Sarki ya ci naman da bai taɓa ci ba, sannan ya kira Bala ya ce wannan naman da ka kiwata gaskiya ya yi, saboda haka idan har ka ci gaba da kiwata irin waɗannan kajin to mu kuma za mu ci gaba da siyan su. Bala ya je ya siyo wannan kaza da wannan kuɗi da aka bashi, ya siyo guda 10, sannan duk ya biya shafa kansu ya musu addu'a. Haka suka girma sosai, ya dawo business ɗin sai da manya-manyan kaji. Daga nan Bala ya kuɗi sosai fiye da yadda ba a tunani, har labarin sai kewaye gaba ɗaya duniya, saboda kowa ya san labarin waye Bala ɗan baiwa. Har turawa sukan zo gurinsa, sannan su yi manya-manyan kajin nan su tafi da shi a jirgi can zuwa ƙasarsu, su ma su je su yanka su ci naman da ba su taɓa cin irinsa ba. Ya tsinci wata marin kifi 'yar baiwa wacce ta yi silar arzikinsa. Shi sunansa Malam Rabi'u, kuma matalauci ne shi sosai, sai dai amma ya kasance yana sana'ar matsinci, wato makamin kifi. Talaka ne shi sosai, baya samun kuɗi, haka zalika baya samun ci wanda zai ishe shi sosai. Sannan kuma yana da wata mata guda ɗaya wacce ake kira da Sakina, sai dai Sakina ta kasance mar'atu saliha. Duk abin da wannan masoyi ko kuma in ce mijin nan nata ya kawo mata ba ta rainawa, haka take ansa hannu bibbiyu, sannan ta yi godiya, haka zalika ta dafa musu kuma sannan su ci. Haka suke rayuwarsu duk da kasancewarsu talakawa, har ta kai ta kawo suka samu juna biyu, wato matan nan tashi mai suna Sakina tana ɗauke da ciki. Ya yi farin ciki sosai, sannan kuma ya ƙara dagewa wajen ƙara samo kifaye a cikin ruwa, wato ta fannin nemansa. Sannan ya tara wasu 'yan kuɗaɗe kafin matar shi ta haihu, har Allah ya yi matan nan tashi ta haihu. Sai dai lokacin da matar nan tashi ta haihu, shi a tunaninsa wannan kuɗaɗen da yake tarawa suna nan, sai dai lokacin da ya je zai ɗauki wa'annan kuɗaɗen, saboda ba a cikin gida yake tara su ba, a ƙasan wata bishiya ne, an samu wani ɓarawo ya sace wannan kuɗaɗen. Saboda duk lokacin da ya zo zai binne wannan kuɗin, wannan bawan Allah yana kallonsa, saboda da ya bar gurin shi kuma yake zuwa ya kwashe. Allah sarki Malam Rabi'u, haka ya tone bishiyar nan bai ga kuɗin nan ba, ya zauna ya kuka, sannan ya bar wa Allah lamarin, sannan ya tawakkali, ya dawo ya samu matarsa, ya ba ta labarin duk abin da ya faru. Ita kuma matarsa dama mar'atu saliha ce, ta ce ka kwartar da hankalinka mijina, in dai wannan ne ba wai matsala ba ce, na san tunaninka kuɗin da za a so ragon da za a yi suna ko, to kar ka damu, akwai akuyata wacce mahaifiyata ta bani, a yanzu haka ta yi wawe wannan akuyar saboda ta girma, za mu iya ɗauko ta sai mu yanka ta, in ya so sai a yi naman suna da ita. Malam Rabi'u ya ji daɗin wannan magana da matar shi Sakina ta faɗa mai, ya yi farin ciki sosai, sannan ya mata godiya kuma ya shi mata albarka. Haka ya dafa kan jinjirin nan nasa ya ce Allah ya yi maka albarka, kuma insha Allahu za mu sa maka sunan da ya dace. Suka sa mai suna Usman, wannan jinjirin tun a wannan ranar, ba sai lokacin suna ya yi ba za su fara tunanin sa mai suna. Tun a ranar ya sa mai suna Usman, ita ma ta ce sunan ya mata. Haka bayan an yi suna suka ci gaba da gudanar da rayuwar tasu, har talaucin ya zo ya fi na da, amma duk da haka ya bar wa Allah lamarinsa, saboda yana tunanin cewa Allah zai kawo mai mafita yau ko gobe. Bayan ya fita su, wato kamun kifi, ya yi nisa sosai amma bai samu kifaye ba, har ya fara tunanin kawai zai dawo ya haƙura. Sai kuma wata zuciyar ta ce mai koda kifi guda 3 ne ya kamo, saboda ya je gida ya ci shi da matarsa. Ya ci gaba da tafiya. To a daidai wannan lokacin ne fa ya haɗu da wata kifi, wato marin kifi. Tana cikin wani halin ha'ula'i, tana neman numfashi, tana ƙoƙarin mutuwa. Shi kuma sai ya ganta, kuma ya ji labarin akwai kifi, wato mai kama da mutum amma mace ce, rabinta kifi, haka zalika rabinta kuma na mutum. Ga ta kyakkyawa sosai, sai ta bashi tausayi, sai ya ɗauko ta a cikin wannan ruwan, ya sako ta a cikin kwale-kwalensa. Tana neman numfashi, ya rasa ya zai ya bata numfashi, sai ya buɗe bakinsa sai ya hura mata iska.
sai ya buɗe bakinta sai ya hura mata iska har ya kawo ta bakin gaba. Daidai lokacin sallar isha, bakin ruwa babu kowa ya kama gabansa ya tafi zuwa gida, sai ya yanke shawarar ɗauko ta ya kawo ta zuwa gidansa saboda ya mata magani. Sannan haka ya sabo ta a bayansa, Allah ya taimaka har ya shigo da ita cikin gidansa, babu wani wanda ya ganta a hannunsa. Sannan ya zo ya faɗa wa matarsa ta ga halittar da bata taɓa gani ido da ido ba sai dai a tatsuniya. Ita kuma marin kifin nan burge ta take yi, ga ta mai kyau sosai. Haka suka ringa mata magani, suna dubawa bayan ta sai suka ga an coke ta da kibiya, jini yana ta zuba. Haka suka yi mata ɗinki suka rufe wannan gurin da bandeji, suka ringa kula da ita har ta samu lafiya bayan sati ɗaya. Amma ba ta iya magana, sai dai tana fahimtar duk abubuwan da suke yi. In suka ce mata za ta ci abinci sai ta ɗaga musu kai, duk abincin da aka kawo mata sai ta ƙi ci, sai dai idan har an kawo mata wasu nau'in halittu da ke cikin ruwa, amma ba wai kifi ba. Sannan bayan wani lokaci sai suka fahimtar da ita da yaren da za ta gane kan cewa ta samu sauƙi, za ta iya komawa ta ci gaba da rayuwa tare da 'yan uwanta. Sai ta girgiza musu kai ta nuna musu cewa za ta iya. Sannan haka bayan karfe 1 na dare, matan nan tashi bata so rabuwa da wannan marin kifin ba, haka je ta rungumi wannan marin kifin tana kuka, ita ma tana kuka. Haka suka yi rabuwar mutunci. Sannan suka ɗauke ta bayan karfe 1 dare, ya saɓe ta. Sannan yana zuwa yana sa ta a cikin ruwa, ta yi wani iyo, ta yi sufa, ta shige. Sannan ta ce, ka jira ni na ɗan wani lokaci zan dawo da yaren da zai gane, dama ya ɗan fara fahimtar yarenta. Sannan ta shiga cikin ruwan nan, bayan minti 30 sai ta dawo tare da 'yan uwanta. 'Yan uwanta suna zuwa suka gansa, sannan suka ji daɗi sosai. Sannan suka mai alherin da ba zai taɓa mantawa ba, wato sun ba shi kyautar wani zinare ƙato da ke cikin ruwa. Suka bayi suka ce ya je ya amfani da shi. Sannan ya ji daɗi sosai, kuma sannan ya gode musu. Haka ya dawo karfe 1 nan na dare, ya zo ya nuna matarsa abin da ke faruwa. Matan nan tashi ta ji daɗi sosai da ta ga wannan tarin zinare, har yana mata wasa, irin wasan nan na mata da miji, irin an shaƙon nan. Ya ce, idan har na sai da wannan kin ga sai in ƙaro miki kishiya. Sai ranta ya ɓaci, sai ya ce ke dai kin san ke ɗaya ce, Sakina Mar'atu Salaha, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Haka suka je can birni suka sai da wannan zinaren, hakan ma ba duka ba, balla suka yi da guduma suka ɗauki wani sashe na cikin zinaren suka je suka siyar, amma suka yi kuɗin da babu kamar su, kuma a haka suna da wanda ya fi wanda suka siyar. Rayuwarsu ta sauya, suka zama hamshakan masu kuɗi. Gari wanda yake yammacin Afirka, wani ƙauye mai suna Tafkin Gida, sannan kuma da akwai wata mata mai suna Zainabu wadda take auren wani malami mai suna Malam Idris, yayin da sun shafe tsawon shekaru suna tare cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Amma kash, duk a tsawon wannan lokacin da suke zaune tare, Allah bai taba ba su ɗa ba. Ana nan dai a cikin kalan wannan zaman nasu da suke yi, wata rana kawai Malam Idris ya yanke shawarar cewa zai ƙara aure. Ya auri wata yarinya kyakkyawa mai suna Aisha, mai hankali, sannan kuma gata da tarbiyya. Zainabu ta yi ta murmushi a fili, amma kuma ba a sani ba cewa a cikin zuciyar Zainabu wuta ce kawai take ta ci. Bacin da Aisha ta samu ta shiga gidan Malam Idris, yayin da kuma komai ya canja tafiya. Malam Idris dai ya kasance yana ciyar da ita da kulawa, sannan kuma yana mai taka tsantsan akan duk abin da ta nema yana bata, sannan kuma yana bata lokaci isasshe. To mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bayan mu dora akan inda muka tsaya a cikin labarin mu. Ana haka kuwa Zainabu to sai ta fara la'akari da to ita fa a rayuwarta ta rasa komai. Na farko dai suna zaune da mijinta lami lafiya, amma kuma daga shigowarta wata komai ya samu ya canza mata a cikin wannan gidan. Ya daina hira da ita sosai, ya daina bata lokaci sosai, sannan kuma duk abin da ta nema bai fiye mata yi akan lokaci ba kamar da yanda ya saba yi. Amma kuma daga ƙarshe sai ta fara bullo da wasu abubuwa ta inda za ta fara hana Aisha zaman lafiya a cikin wannan gidan. Ana nan dai Zainabu ta nemo wani boka a cikin daji mai suna Malam Dodo, yayin da Malam Dodo ya bata zaɓi biyu, ya ce mata tana so kishiyarta ta mutu ne ko kuma tana so kishiyarta ta bar gidan baki ɗaya. Nan fa Malam Dodo sai ya ɗau wani baƙin magani ya bata, ya ce ta zuba
a cikin abincin da Aisha za ta ci. Amma kuma bacin da ta dawo gida ne yayin da take kokarin ta zuba wa wannan magani a cikin abincin Aisha, sai abincin ya bare, yayin da cikin rashin sa'a sai magen gidan ta zo tana lashe wannan abincin kuma tana hadawa har da wannan bakin maganin da Malam Dodo ya bata. Shigari kuwa da safe kwatsam kawai sai aka ga wannan magen ta mutu, yayin da Zainabu ta tsorata sosai da sosai. To fa daga wannan lokaci ne abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da ta fara mafarkai munana, yayin da wani lokacin tana yin mafarki tana ganin cewa Aisha tana yin haske a cikin wani kyalli, yanda ka san tamkar an sa ta a wani farin abu, yayin da take haske kamar zinari. Ita kuma ta kasance a cikin duhu, yayin da take firgita inda ta ga duhun nan, yayin da take kurma ihu tana matukar matsanancin kuka. Ana nan dai Malam Idris ya fara zargin cewa gaskiya da akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan, da akwai wata matsalar da take faruwa. Nan fa ya kira malamin garin wato Malam Umar dan ya zo ya yi addu'a a cikin wannan gidan. Bacin malamin nan ya yi addu'a sosai da sosai, nan fa ya gano cewa da akwai sihiri a cikin ɗakin Zainabu, yayin da suka tono ko ta bakar kwalba da akwai kuma wani suna a ciki, yayin da bacin sun bude wannan suna, yayin da su kuma suka ga sunan Aisha ne a jikin wannan kwalba. Bacin da aka tambayi Zainabu kuwa, yayin da ta faɗi gaskiya duk abin da ya faru, tana mai nadama sannan kuma tana cikin kuka tana neman gafararsu. Malam Idris ya fita hayyacinsa sosai da sosai, amma kuma limamin nan ya ce masa kai ya sake iya yi wani abin da zai bata wa wannan matar rai, kawai ya samu a yi mata addu'a sannan kuma ta ringa istighfari har Allah ya yafe mata wannan laifin da ta aikata. Bayan duk wannan abubuwan da suka faru, Zainabu ta kamu da matsanancin rashin lafiya, yayin da Aisha duk da abubuwan da ta yi mata tana kula da ita, tana bata magani sannan kuma tana bata abincin da za ta ci. Tun kafin ma ta mutu sai wata rana Zainabu ta ce mata, Aisha ke ce mace ta gari, na tuba ki yafe min, kishin namu na mata ba mai kyau bane idan har ya wuce gona da iri. Zainabu ta mutu kuwa a cikin rana ta 7, yayin da kuma gidan ya koma cikin nutsuwarsa ta da. Ga bisani ne kuwa Aisha ta zama uwar gida, yayin da duk yaran da ake bukata suka zo daga baya. Kuma Malam Idris ya zama mutum mai matukar darasi, yayin da wasu ma sukan zo gurinsa domin ya gaya musu abubuwan da suka faru a baya, amma kuma yanzu ga abin da yake faruwa da shi. Allah ya hore masa wannan abubuwan da suka faru da shi a baya sun zama darasi da kuma ɗaukaka a gare shi. Daga nan fa Aisha ta zama uwar gida, yayin da take kula da komai da komai, yayin da suka fara haifan ya ta farko suka sa mata suna Zainabu, saboda abubuwan da Zainab ta aikata sun yi matukar nadama, sannan kuma sun ga nadama a fuskarta. Yayin da lokaci bayan lokaci Malam Idris yakan ziyarci kabarinta ya mata addu'a sannan ya nema mata gafarar ubangijinta. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararawa, yanda zan bar ga sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura, bai mu dora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Matashi wanda yake yawon neman aiki gari zuwa gari. Matashin da mai suna Nasiru ya bar ganin su, yayin da ya tafi domin neman aiki a wani gari mai nisa, wanda garin ana kiransa da suna garin Kunkuru.
Mai sauraro idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da aka nanna mana subscribe kana kuma aka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bai mu dora. Garin gabaki daya wanda yake dauke da duhu a cikin sa tamkar an yaki an gama. Garin gabaki daya mutanen garin ba sa fitowa da daddare sosai, yayin da kowa yake tsoro ya fito da daddare ganin cewa da akwai abubuwan da za su faru. Garin da suna dauke da wasu bakaken abubuwa wanda suke yawo da daddare, yayin da in dai ka fito sai dai wani ba kai ba. Wannan garin da sun dade suna fama da wannan abubuwan da suke damun su da daddare, sai dai gabaki daya su rasa yanda za su yi bullo al'amarin, yanda gabaki daya kowa da yake cikin ƙauyen abubuwan nan sun takurawa a rayuwarsa, yayin da ba dama ka fito da daddare yin wani uzurin sai wa'annan abubuwan su kama ka. Bayan Nasiru kuwa ya isa wannan ƙauyen sai lura cewa gabaki daya wannan ƙauyen babu wanda yake wata magana kwakwara da baki. Nasiru yana yawon neman masaukin da zai zauna a cikin wannan garin, amma kuma duk wanda ya tambaya masaukin da zai zauna sai kowa ya girgiza masa kai. Amma kuma daga ƙarshe sai Nasiru ya samu wani tsoho inda ya same shi a can tsakiyar gari, yayin da ya nuna masa wani gida da yake bakin daji ya nuna masa, sannan kuma wannan tsohon ya ce masa sai dai amma muddin da daddare in ka kwanta a cikin wannan gidan to ka tabbatar ka rufe kofa, sannan kuma muddin da cikin dare ka ji ana kwankwasa wannan kofar ta cikin wannan gidan kada ka sake ka bude, domin tabbas wani abu zai faru da kai in ka har ka sake ka bude wannan kofar. Nan fa Nasiru ya shiga tunani yake cewa to shi mene wannan abun da ba a so a gaya mai me dalilin sa na kwankwasa wannan kofar ta wannan gida, ba kowa baya so ya zauna da shi a cikin wannan garin. Sai aka nuna mai wannan gidan wanda yake dauke da wannan mugun al'amarin, baka san mene zai same ka ba a cikin wannan gida, da yake gidan tsohon gida ne ba wanda yake amfani da shi ma ƙauyen. Amma kuma Nasiru sai wani tunani ya ce tsohon nan kawai yana so kawai ya tsoratar da shi ne. Amma kuma Nasiru saboda ɗan tsantsar gargajiya ne sai ya shiga cikin wannan gidan ba tare da fargaba ko kuma tsoron wani abu ba. Kada dai ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kana ka danna mana like, kai mana comment, kai mana kuma share, sannan kuma mu ji sharhin ka akan labarin da ka ji. Bayan dare yayi kuwa sosai da sosai, Nasiru ya samu yayi shimfiɗa ya kwanta a cikin wannan gidan, yayin da ya kunna kendir a kusa da shi domin ganin haske saboda gidan yana da matsanancin duhu. Bayan cikin dare yana cikin yin bacci sai ya ji an kunkusa gidan nan sau uku. Kwan sai wata murya ta fito daga waje tana cewa Nasiru ka bude mana wannan kofar, kaji Nasiru ka bude mana muna son ka. To fa anan ake yin ta. Daga nan ne fa Nasiru ya shiga matsanancin tashin hankali wanda bai taba shiga a baya ba, ganin cewa ba wanda ya san ya zo wannan garin, kuma ba wanda ya san sunansa a cikin wannan garin. Ko tsohon da suka yi magana da shi ma da ya zo garin bai gaya mai sunan shi ba, haka suka tafi bai san sunan shi ba. Amma daga baya wani sai ya zo yana kiran sunansa, kuma ba wanda ya gaya wa nan garin ya taho da ya taso a ƙauyensu. Zuciyarsa dai ta buga sosai da sosai, amma kuma sai ya tana da wannan gargaɗin da wannan tsohon ya yi masa. Nasiru sai ya shiru bai motsa ba. Bayan wani lokaci kuma sai ya ji tamkar ana tafasa ruwa a ƙofar wannan gidan. Again kuma bayan wani lokaci sai komai ya ƙara yin shiru. Bayan da kuma safiya ta yi ya fito daga cikin wannan gidan, ya fito a firgice sai kuma ya duba babu wata alama ta mutum a wannan gurin. Amma kuma abin da ya girgiza sa, abin da ya basa mamaki cewa ya ga sahun kafa guda biyu a kofar gidan, yayin da kafar ta fito ne tamkar an taka wuta an fita ta gurin. Bayan ya shiga cikin garin sai ya haɗu da wannan tsohon, yayin da yake bashi labarin abin da ya faru. Buɗar bakin wannan tsohon sai ya ce ai wannan gidan da kake zaune gidan tsohon aljani ne wanda ya taɓa rayuwa a ciki. Duk wanda ya sake ya buɗe wannan kofar bayan dare yayi ya ji ana kwankwasawa ya sake ya buɗe to baya taɓa dawowa a raye. Nasiru ya ji tsoro matuƙa gaya yayin da tsohon nan ya faɗa mai wannan abu, yayin da ya tattara komaɗansa da kayansa ya maza ya bar garin kunkuru, yayin da ya koma gida da matukar darasi a rayuwarsa cewa duk matukar gargaɗin da tsofaffi suka bayar ko kuma manyan gari to kar ka sake ka kauce hanya ta abin da suka faɗa ma. In suka ce ma ka bi nan, in suka ce ma ka bar nan ka bar nan. Daga wannan lokaci ne bai sake fita daga ƙauyensu ba, wai ya je neman aiki a wani gurin saboda darasin da ya samu a cikin rayuwarsa. Ya zama mai addu'a a cikin kowane guri da zai shiga, sannan kuma ya kasance mai yi wa wasu nasiha a cikin duk al'amarin da suka fuskanta a rayuwarsu. Daga nan ne fa ya zama wani wanda tamkar ana zuwa ma neman shawara a gurinsa, yayin da ƙalubalen da ya fuskanta bayan zuwa garin kunkuru da yi.
Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararawa yanda za mu ringa sanar da kai da sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kana kuma ka danna mana like, kai mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar comment. Ku biyo mu domin jin sabon labarin da za mu shiga. A wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka da akwai wata bishiya wadda aka sa mata suna bishiyar sirri. Ita dai wannan bishiyar ta kasance dai ba kowa ne yake kusantar ta ba, saboda an ce tana iya yin abubuwa masu ban mamaki sosai da sosai. Kowane dare mutane sukan ji cewa kamar ana magana a cikin kowane ganye na jikin wannan bishiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da aka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Bai mu dora akan inda muka tsaya cikin labarinmu. Ana nan da wani matashi mai suna Hassan ya yanke shawarar cewa zai je gun wannan bishiya ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiyar, yayin da ya shirya tsaf domin ya je ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiya. Duk da kuwa gargadin da dattawan wannan ƙauyen suka mai, sai ya kada baki ya ce, ni dai na san cewa gaskiya bishiya ba ta taɓa yin magana, amma kuma wannan abin mamaki ne sosai da sosai. Zan je in bincika domin in gano me musabbaban yin maganar wannan bishiya. A daidai lokacin da ya isa bakin wannan bishiya, dare ya riga ya yi, sai kuma iska ta fara kaɗawa. Ganyen wannan bishiya yana motsawa tamkar ana mai dariya. Sai wayannan ganyayyaki suka ce mai, Hassan, kai ne ɗana. Ba sai Hassan ya tsaya cik ba, yayin da zuciyarsa ta fara bugawa, amma kuma kafin ya yi wani motsi kwakwara, bishiyar nan ta wani buɗe ta, yayin da ta cinye shi cikin wannan bishiyar. Yayin da ya shiga cikin wannan bishiya, ya ga abubuwa mabambanta. Haske ne kala da kala, yayin da shuɗin hasken yake walƙiya tamkar a cikin wannan bishiya, tamkar yake bin kowane tsari na jikin wannan bishiyar. Hassan ya ga mabambantan wayannan mutanen wanda suke tafiya a cikin wannan bishiyar tamkar wasu aljanu. Sai wata tsohuwa kwatsam kawai ta bayyana a gabansa, sai ta ce mai, wannan bishiya tana ɗauke rayukan mutane ne wadda suka cika rassanta. Hassan kuwa sai ya tambayi wannan mata cikin rawar murya, to me yasa take yin haka? Sai wannan tsohuwa ta ce mai, bishiyar ta taɓa kasancewa mace, sannan kuma an yi mata asiri a baya, aka mai da ita bishiya saboda kawai kishi da kuma mugunta. Duk wanda bai da tsoron Allah to tana jarabta shi da wannan sihiri nata. San kuwa ya durkusa a gaban wannan tsohuwar yana neman gafara a gurinsa. Sai wannan tsohuwa ta ce masa, za ka iya yi fita daga cikin nan gurin idan har zuciyarka ta daina kallon wannan hasken, ya koma kawai kana kallon reshen bishiya ne tamkar kana kan bishiya. Hassan kuwa bai yi wata ba, ya rufe idansa yayin da yake yin addu'a yana kiran sunayen Allah. Nan take sai wani farin haske ya fito daga daidai zuciyarsa, yayin da ya haske wannan bishiyar gabaki daya. Wannan bishiya kuma sai ta fara konewa a cikin haske. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bai mu dora. Bayan safiya ta yi kuwa, sai kawai mutane suka ga wannan bishiya ta faɗi ƙasa, yayin da Hassan ya fito daga cikinta cikin ƙoshin lafiya. Yana rike da wani ɗan ƙaramin reshen bishiyar a hannun shi, wanda yanzu ya zama wani ruwan rawaya tamkar kai ka ce zinariya ce. Tun daga wannan rana ne aka sanar da a wannan ƙauyen cewa ba duk bishiya ce take zama ƙalau ba, wasu suna da zaman lafiya, sannan kuma wasu suna da asiri a jikinsu. Bayan kuwa kwana uku da lalacewar wannan bishiya a cikin wannan gari, abubuwa masu ban mamaki sun fara faruwa a cikin wannan gari. Mutane suna ganin walƙiya tana haskowa daga daidai inda wannan bishiyar ta faɗi. Hassan kuwa yana jin tamkar ana mai magana a cikin zuciyarsa. Maganar tana cewa, ka ɗauki ɗan wannan reshen da ka ɗauka yayin da zan mutu,
ka je ka dasa ni a bakin ruwa, yanzu in dai na dawo zan dawo da gaskiyata. Mutane sun fara razana sosai da sosai, amma kuma Hassan ya ƙudurce cewa zai dasa wannan abar, yayin da kamar yadda muryar nan ta ce masa. Bayan safiya ta yi kuwa, inda mutane kwatsam kawai suka ga sabon tsiro na wannan tsohuwar bishiyar da ta faɗi kwanaki 3 da suka wuce yana tsirowa a gefen rafi. Bishiya ta sake tsirowa, amma kuma wannan karan ganyayyakinta suna walƙiya, suna kuma wani tamkar kai ka ce zinariya ce aka dasa a guraren reshen bishiyar. Gode Hassan sosai da sosai, amma kuma ka sani cewa har yanzu da akwai sauran mugunta a cikin ƙauyen nan. Ana nan kuwa Hassan ya gano cewa wata mata mai suna Hajiya Zainab ita ce ta maida wannan bishiya ta asiri, yayin da shekaru aru da suka wuce ita ce ta